ya ne kawo za a kwashe bola. Ai ina ƙarya ne wallahi, ke baby ni ne. Wallahi ni ne. Ya, ni ne wallahi ni ne. Yanzu duk abin da kake zuwa kana faɗa min a gida dama kai makaryaci ne, ɗan bola ne? Kwarai da gaske ɗan bola ne. A to kin raina bolan ne? Ko kayan nan na jikinki ai da kuɗin bolan ne na siya miki. Hatta wayar ta hannunki ai kuɗin bola ne yayi. In kin jawo shi sai ki bani a bana. Na kwashe bola. Ba komai, in nayi wanka zan zo da anjima. Za kwashe bola. Kawo min bola. Dan bola ya ne dan bola dan bola dan bola dan bola dan bola Dan bola ne dama yake kira na? A? Kwarai da gaske ni ne. Amma ya naji biki ce min sweetie ba, kuma biki yi min tarba irin ta mutunci ba. Allah ya kyauta, dan bola zan ce masu yiti. Me ya kawo ka gidanmu? Ok, to dan bola ne ya zo ya karɓi kayan bola. Wani kayan bola ka zo amsa? Wayarki, rigarki, takalminki, ke har ma da ɗan kunnenki. Amma ka raina min hankali. Kayan nawa ne kayan bola? Kwarai da gaske, wa ya siya miki su? Kai ne. To sunan su bola, saboda da kuɗin bola ne na siya miki su. dan bola Kai haƙuri su yiti. A kirayen da ɗan bola. dan bola To ai kai ma laifin ka ne. Idan ka zo sai kai ta yi min ƙarya. Karen me? dan bola Na taɓa ce maki yana da mota? Ko na taɓa ce maki ni ɗan sanata ne ko wani minista? A'a, ce min kawai kake kai mai kuɗi ne. To ƙarya ne bana da kuɗin, kayan da nake siya maki da yayi nake siya maki ko da kuɗi. Da kuɗi. Kuma na bola ba, saboda haka ki je ki riƙe na bar maki. Ni barin tafiya ta. Su yi ta soyayyar fa. Na haƙura saboda haka ni yanzu kin ga bebi na nan. dan bola ya ne Za kwashe bola, a kawo min bola. Matacciyar freezer lalataccen risho kwandam silinda a kawo in siya in ba da kuɗi. Ga ɗan bola ya zo. dan bola ya ne dan bola dan bola dan bola dan bola dan bola dan bola ya ne dan bola dan bola dan bola dan bola dan bola dan bola ya ne. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sannun ku da aiki. Da Allah malam ina so ka haɗa ni da wanda zai sai kana da daraja ne. Da daraja? Eh. To bara in kai gun wancan. Okay. A mutumin. Dan abu ya aka yi ne. Wallahi an samu harka. Kai, harka? Dan bola. Baby kai ne? Wallahi ni ne. Me ka zo yi a nan gurin? Ke me kika zo yi a nan? Kayan bola nake son siyarwa. To ai ni ma kayan bolan nake siya. Wai dama nan ne wurin aikin kullum kake ce mun kana ofis? Mana, nan ɗin ba ofis bane ko ba ki ga kayan aiki ba. Kwarai na ga kayan aiki. To me za ki siyar? Suna gidanmu. To mu je gidan naku in siya in baki kuɗi. Wai kai ko kunya ta baka ji? Kai, kunyar me? A ɓarawo kika iske ni ko me neman halak? Me neman halak? Saboda haka mu je da Allah in siya in baki kuɗi. Allah ya sa ma ba kayan sata bane. Na sata kuma? Mana, billahi allazi ke in na sata ne wallahi ba zan siya ba. Da Allah mu je. Za kwashe bola, a kawo min bola. Za kwashe bola, a kawo min bola. Dan Habu bare in je. Harkar ta faɗa wallahi. Dan bola. Tacciyar freezer lalataccen risho kwandam silinda kawo in siya in ba da kuɗi. Da ɗan bola ya zo, da Allah ka kun wuce. Dan bola. Lalataccen risho kwandam silinda kawo in siya in ba da kuɗi. Da ɗan bola ya zo, za kwashe bola. Kawo min bola.
za kwashe bola, kawo min bola, tacceriyar firiza, lalataccen risho, kwandam silinda, kawo in siya an ba da kuɗi, ga ɗan bola ya zo, za kwashe bola, kawo min bola, za kwashe bola, kawo min bola, za kwashe bola. Dan bola Na wallahi tallahi ba zan cuci kaina ba. ‘Yan mata ji wana. Dan bola ya ne. Za kwashe bola, Dan bola kawo min bola, taccen risho, lalatacce freezer, kwandam silinda, a kawo siya ba da kuɗi. Assalamu alaikum. ‘Yan mata sanninki. Yawa. Har na wuce sai daga akwai cutuwa idan har ban tsaida ki na zo na baje maki hajata ba. Ok, to ina jinka me yasa ka tsaida ni? Da Allah to bayan minti ɗaya ina son ɗan kira kwastoma. Za kwashe bola, a kawo mun bola, kwandam silinda, lalataccen risho, matacciyar firiza, a kawo in siya in ba da kuɗi. Ga ɗan bola ya zo. Yawwa. Wato a karin farko na haɗu da yarinya ta daidai da ra'ayina, shi yasa na zo in faɗi maki cewa na kamu da ƙauna. Ƙaunar wa ka kamu da ita? Akwai wata bayan ke a wurin nan? A'a. To ƙaunar ke na kamu da ita. Allah ya sauke, rasa wanda zan yi soya da shi sai ɗan bola? Ke da Allah dakata, ba cewa ne ina son ki ba? Tunda baki so na, ita fiyar ki. Za kwashe bola, tacciyar risho, lalataccen silinda, kwandam, a kawo in siya in ba da kuɗi. Ga ɗan bola ya zo, za kwashe bola, a kawo min bola, za kwashe bola. Dan bola ya Zan kira yarinyar nan ga mata fa na zo fa. Dan bola. Hello baby. Dan bola ya ne. Na zo yanzu haka yana kofar gida. Dan bola. Okay to sai kin fito. Dan bola ya ne. Dan bola ya ne. Yaya kake tsaya nan ki ƙara so mana. Haba baby, ya za ka min haka? Sirikin ka fa ka zo gaida shi ne kuma sai ka zo da baro? Mana. A san mutum a san cinikinsa, idan ya bari a san ya daina. A gaskiya baby, ka je ka azo baran nan ka dawo kamin ya fito. Na rantse make da Allah ba zan je in azo baran nan ba. Wai ke baki faɗa masa sana'ata ba ne? Mana, saboda idan na faɗe mishi kai ɗan bola ne ba zai bari in aure ka ba. Kutumar bala'i. Kuma na tsaya na ɓata ma kaina lokaci? Ko an gaya maki iya soyayya za mu yi banda aure? Dan bola. Ki dalla. Za kwashe bola. Za ka ji mana. A kawo min bola, na rantse maki da Allah ba zan tsaya ba. Baby ka tsaya. Wallahi tallahi ba zan tsaya ba. Na rantse maki da Allah na wuce. Idan kin faɗa masa sana'ata ya aminta da ni, ki kira ni ko ta waya ni. Baby dan Allah ka tsaya ka ji mana baby. Za kwashe bola, a kawo min bola, matacciyar firiza, lalataccen riso, kwandam silinda, a kawo in siya in ba da kuɗi. Za kwashe bola, a kawo min bola, matacciyar risho, lalataccen silinda, a kawo in siya in ba da kuɗi. Ga ɗan bola ya zo. Za kwashe bola, a kawo min bola, za kwashe bola. Za kwashe bola, matacciyar firiza, lalataccen risho, kwandam silinda, a
kawo in siya in ba da kuɗi. A kwashe bola. Dambola, dambola, ya ne? Dambola. Dan Allah ki banni in tafi. Kin ga rana tana mun yanzu ne lokacin da muke samun harka fa. Please ka bani minti 2. To dan barin ƙara kiran kwastoma. Za a kwashe bola, a kawo min bola. Mataccen firiza, lalataccen risho, kwandam silinda a kawo in siya in ba da kuɗi. Ga ɗan bola ya zo. Ina jin ki. Dambola. Ni ina son ka yadda kake. Iyayena ba su ne su zauna min da kai ba, ni zan zauna da kai. To amma ai suna da iko a kanki, ko ke ce kika haifi kanki? Dan su suka haife ni, amma ina da damar da zan zaɓa kaina mijin da nake so. Haka su ma suna da ikon zaɓa maki abin da ya dace da ki. Dambola. To ni yanzu me kake so in ce maka? Ki ce ba kya so ni. Saboda me yasa zan ce ba na son ka? Saboda ni ɗan bola ne, ke kuma ɗiyar masu kuɗi. To sai me, ka faɗa min kana so na ko ba ka so na? A gaskiya ba na son abin da zai taɓa mutuncin sana'ata. Saboda haka za a kwashe bola. Ɗan bola. Ɗan bola. A kawo min bola. Ware gida da Allah. Za a kwashe bola. A kawo min bola. Za a kwashe bola. Hello, bye. Za a kwashe bola. Dambola. Kawo min bola. Dambola, dambola. Dambola. Za a kwashe bola. A kawo min bola. Matacciyar firiza, lalataccen risho, kwandam silinda a kawo in siya in ba da kuɗi. Ga ɗan bola ya zo. Za a kwashe bola. A kawo min bola. Ɗan bola. Hey. Dambola. Kai kutumar bala'i. Dambola. Kai, waras da idan ka gaye wallahi ƙarya ne. Kamar digai. Wallahi ni ne saurayinki ba wanda muke zuwa cilin kullun da dare cikin katuwar mota. Amma dai ba kai ne ɗan bolan ba. Wallahi ni ne. Za a kwashe bola. A kawo min bola. Matacciyar firiza, lalataccen risho, kwandam silinda a kawo in siya in ba da kuɗi. Aikin banza. Aikin banza kike yi ba, don ni neman kuɗi nake. A gaskiya da na san kai ɗan bola ne ba zan tsaya in soya da kai ba domin hakan ɓata suna ne. Ke da Allah dakata. Da gani Hajiya ce ta aiko ki kirawo ni, saboda 'ya'yan gidan ba sa nan suna makaranta. Alamu sun nuna cewa ke 'yar aiki ce, idan ƙarya ne ki rantse da Allah. Ni kake ce ma 'yar aiki? An ce maki 'yar aiki. Ke har yanzu fa kina sauran dama a wurina, tunda na ga gidan da kike, hannan zan rika zuwa da mota in ɗauke ki muna tafiya cilin. Allah ya sawaƙe. Dambola. To yayi, ki ce ma Hajiyar ga ɗan bolan ya zo a kawo in siya ba da kuɗi. Za a kwashe bola. A kawo min bola. Dambola. Za a kwashe bola. A kawo min bola. Ba wai zuwa za ta yi bari yi gaba kawai. Za a kwashe bola. Dambola. Kawo min bola. Dambola. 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 Ya ne? Dambola. Amin wa alaikum salam. Sweetie ya kake? Wallahi lafiya lau. Ya gani. Wallahi lafiya kalau. Kin fito kenan. Ai na yi zaton ba za ki fito ba saboda tun ɗazu nake jiran ki. Ya kai haƙuri. A ba damuwa. Yayin da ke yana ciki ne? Yana ciki yanzu nan zai fito. Ok, dan gaskiya kamata ya fito saboda wurin aiki nake so in tafi wallahi. Na gani. Baby. Na? Dan Allah idan yaya na zo kada ka ce mai kai dan bola ne. Dambola. Kamar yaya kada in ce masa ni dan bola ne. Idan na ɓoye masa sana'ata me kike so in faɗi masa? Ka ce mai kai ma'aikacin gwamnati ne ko kuma ma'aikacin wani kamfani. Dambola. Ya ne? Ok. To shikenan Allah ya kawo shi lafiya. Baka tunani ya hana ka aure na?
ai tunda na ce Allah ya kawo shi lafiya dai ko Allah ya kawo shi lafiya. Ba za dai ka faɗa min ba. Sai dai kawai Allah ya kawo shi lafiya. Ya yau? Ya fama da soyayya. To ya dai kawai ba abin da zan ce amma wani shainin naga kina yi 2 days din nan ni ba ku matsalar 'ya'yan masu kuɗin nan kenan an kunci kuɗi ba kwa ya ga ma wanda kuke tare wallahi. Ai kai kanka ka san ba za ka ce ba na maka ba duk da kai ma kana ma. Dimi nake maki an ba cika ke da surutu ba. Sai dai kawai dai Allah ya ƙara da uwan ƙauna. Ka manta wayannan ma fa kai ka siya. Exactly. Wallahi na fa yi wajinta ba. Na rantse muke da Allah. Ai kin san dai an ce kaya sana'a ta ba komai ne zai gagare ka ba. Sa nake mutunta sana'a ta amma kin zo wanda wani kalubale wai kai an faɗa amma ba da ma tunda kin ce kan faɗa shikenan Allah ya kawo shi. Allah ya kare ce maka. Amin amin ya Allah. Dambola ya ne. Dambola. Wallahi. San da fitowa. San da zuwa. Yawa sannu. Ni na ce ta kira min kai saboda ina so mu yi wata magana da kai. Da farko ka gabatar mun da waye kai. To da farko ni haifaffen garin nan ne, babana ne, haka mahaifiyata ce saboda ita ce ta haife ni. Kuma ni ban yi wani zurfin karatu ba a ɓangaren boko. To yanzu wani aiki kake ko kuma me sana'anka? Dambola ya ne. To ina da sana'a. Ni ɗan bola ne. What? Dambola ya ne. Yayi wallahi ƙarya yake shi ba ɗan bola bane. A wani kamfani yake aiki. Wallahi ƙarya ne ni ɗan bola ne. Ƙarya ne kai ba ɗan bola ba. Wallahi ɗan bola ne ni. Za kwashe bola a kawo min bola matacciyar firiza lalataccen risho condemn cylinder a kawo in siya in ba da kuɗi ka ɗan bola ya zo. Ɗan bola. Ban yaya idan akwai kayan bola a gidan nan a tarkato man in siya in ba da kuɗi da fanike da ɗan buhuna. Tsaya ka je duk ba wannan ba. Na lura da hankalinka na gano kai irin mutanen nan ne waɗanda ba su so a san sirrinsu. To na baka aurenta. Ɗan bola. Kin gani ko? Za kwashe bola a kawo min bola kin gari ba bola. To yaya? Sai na dawo da sadaki. Za kwashe bola. Ɗan bola. Saboda nan wurin ya ɗan fi silent, yara ba sa takura mana. Shi yasa na ce mu dawo ta nan wurin. Dan keɓe mu ci gaba da yan bayani. Ko? Hakan. Ɗan bola. Wai lafiya baby na ga kina kallo na kina kallon baro na a cikin yanayi na damuwa. Ɗan bola. Wallahi baby tausayinka nake ji. Tausayi kamar ya ban fahimta ba. Kullum kana cikin tura baro. Kullum kai kenan baka huta ma rayuwarka. Rana ya dake ka. Ruwa ya dake ka. Sanyi ya dake ka. Kullum kai kenan baka da hutu a cikin rayuwarka. Namijin gaske kenan. Mai tsorata fama. Ni ba abin tausayi ba ne. Tunda baki ga ina maula ko roko ba. Ɗan bola. Saboda haka ki je ki nemo abin tausayinki amma ba ni ba. Haba baby. Shi kenan kai dai aka za ka tsaya. Kai ina da Allah dakata wallahi ƙarya ne. Da ki kashe min zuciya wallahi kwandai rabu da ki. Ya ina roƙon Allah Ubangiji ya taimake ni akan sana'ata ke kuma kina ƙoƙarin ki raba ni da ita. Ɗan bola. Tsaya ka ji. Ni fa shawara fa kawai nake baka. Ki rike shawararki. Ba na so. Za ta yi maki amfani zuwa gaba a yayin da kika tabbatar da cewa na rabu da ki. To dan Allah ka yaƙuri. Magana kawai ta wuce. Haƙuri na me? Ɗan bola. Kina nema ki raba ni da abin da na iya akan abin da ban iya ba. Ke ni fa sai yanzu ma na gane dalilin ɓatan lissafi na. Ashe soyayyar ki ce. Ke ya san na haƙura da soyayyar ki. Haba baby dan Allah ka fahimce ni. Za kwashe bola a kawo mun bola
kin ga kalaman da na iya kenan. Ka tsaya ka ji mana ka saurara. Duk wani kalami in ya wuce wannan wallahi ba na bukatar sa. Za kwashe bola ga kalamin da zan murza in samu kuɗi. Ita yana ɓata lokaci. Dan bola. Za kwashe bola. Dan bola. Kawo mini bola. Dan bola. Dan bola. Dan bola. Ya ne. Ah. Baby. Na'am. Albishirinka. Gora fari tas. Dan bola. Na gaya ma dadi sana'arka kuma ya aminta da sana'arka kuma ya ce ka to za mu aure ni da kai kuma ya baka gidan da za mu zauna idan mun yi aure. Dan Allah fa. Da gaske nake. A gaskiya na yi matuƙar farin ciki da haka. Sannan kuma a cikin maganganunki na yarda da magana ɗaya ban yarda da magana ɗaya ba. Wanne ne ka yarda da shi wanne ne baka yarda da shi ba? To abin da na yarda da shi shine na yarda da zan aure ki. Abin da ban yarda da shi ba shine ban yarda da za a bani gidan da za mu zauna da ke ba. Saboda me yasa zaka ce haka baby? Da ƙyar fa mummy fa ta roƙe shi ya amince da haka. Kin gani? Ba dan ya so ba ya bada. Dan bola. Haka nan wata rana zan iya sakin ki. Ya kwace gidansa. Ni kuma ya zani a lokacin da zuciyata ta mutu. Saki fa ka ce. Saki mana, ki faɗi mai inda ba a samun akasi mana. Ai ba a fatan saki baby. Amma dan Allah kai haƙuri ka yarda da haka. Kin da dan Allah dan annabi ki bar ni in yi aiki tukuru in tsorata fama dabarar nan gobe ta Allah ce. To tun da haka ne duk inda zaka je to tare za mu tafi. Da Allah fa. Dan bola. Za kwashe bola. Za a kwashe bola? A kawo min bola. To tashi mu tafi. Yayi mu ce za kwashe bola mu je ko? Hau baran mu je. Wai dama da gaske kake? Ke kina nufin wasa nake? Ke fa kika ce mu je. To ni kaga wasa nake maka zan shiga cikin gida. Za kwashe bola. Dan bola. Dan bola. Da kuɗin bola zan ɗauke ki wallahi. Za kwashe bola. Kawo mini bola. Dan bola. Za kwashe bola. Tanimu. Na maja. Na ji kamar me bola ne nake ji a waje ko? Wallahi ya ja. Dan je ka kira min shi. To aja. Dan bola. Dan bola. Dan bola. Dan bola. Dan bola. Matacciyar freezer lalataccen risho kwandam silinda kawo siya an ba da kuɗi ɗan bola ya zo. Ya ne? Allah zo mana hajiya tana kiran ka. Ah. Dan bola. Harka ce ta samu kenan. Da kyau. Za kwashe bola. Kawo min bola. Za kwashe bola. Dan bola. Okay. Za kwashe bola. Kawo min bola. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Gashi nan. Ya ne. Dan bola. Dan bola. Tanimu. Dan bola. Dan bola. Me kwashe bola fa nace ka kira min. Dan bola. Ya ne. Sannan Jaju. Dan bola. Sanni dai. Ina kayan bola a Jaju? Wai yanzu dai kana nufin kai ne dai mai kwashe bola? Wallahi ni ne a Jaju. Kai. Wallahi ban yarda ba. Za kwashe bola. A kawo min bola, matacciyar firiza, lalataccen risho, kwandam silinda a kawo su yawon ba da Dan yi shiru, dan dakata. A gaskiya kwata-kwata baka dace da dan bola ba. Ina tunanin dai idan ka samu sana'ar da tafi wannan zaka iya daina wannan ku. To in ban dace da wannan sana'a ba, me ya kamata da ni? Yanzu dai ina da sana'ar da zan baka. Kuma ko me kake so na rayuwa zan baka. Kawai ina so in zamto maka shuga momi ɗanka. To Hajjaju ba shiga momi ba, ko zuma momi za ki zama mun ba na so. Ki bar ni da kurar bola ta. Ta ya za a ce arziki na kiranka? Kana ɗaura ma kanka tsiya. Ina so ka sani fa duk wannan gidan da kake gani nawa ne. To sai me? Ki yi wa gidan kuɗin tsiya inda rabo wata rana zan iya sayan sa kuma da kuɗin bola. Za kwashe bola a kawo min bola. Kai. Allah ya sabata mun lokaci da aka yi.
Amma fa gaskiya gayan nan ya burge ni. Ka duba ka gani. Dan bola. Santalelan saurayi yana kwashe bola. Ai da na samu gayan nan ai da na haye. Kai. Ta kwashe bola Allah ya isa. Shiga mun banza da wabili za shiga mu shiga mun Allah ya isa bata mun lokaci da kai. Za kwashe bola. Kawo min bola. Ta ce freezer lalataccen risho kwandam silinda kawo in siya in ba da kuɗi. Ya ɗan bola ya zo. Dan bola. Habibu wai ina yaron nan da yake zuwa cikin? Dan bola. Yana nan baba. Kwana biyu ne dai kawai jinki. Allah dai lafiya dai ko? Lafiya ƙalau. Ki ce mishi ya zo ba matsala. Ina son ganin shi ya zo. To shi kenan baba zan faɗa mu. Dan bola ya ne. Dan bola. Dan bola. Dan bola. Dan bola. Dan bola. Dan bola ya ne. Dan bola. Dan bola. Dan bola. Dan bola. Dan bola. Dan bola ya ne. Dan bola. Ah, baby. Hello? Hello? Baby ya kake a gida ya jin daɗi. To ya me labari? Labari na wajen ka amma ka san menene? Baba ne ya ce in kira ka. Ka zo za a yi magana auren mu da kai. Hawa dan Allah. Allah da gaske nake. Kai gaskiya na ji daɗin abun nan sosai wallahi. Ki ce in ƙara zafin nema. Sosai ma kuwa. Baby sai na zo kawai. To Allah ka mun kai lafiya. Kai? Ba ai ban ga zama ba. Za kwashe bola. Dan bola ya ne. Wa alaikum salam. Habiba. Dan bola. A tare kuke? Zo ku zauna ku. Bismillah. Ina wanda na gajiya. Ya aiki ya kokari kuma. To alhamdulillah. Ka ji kiran da na sa Habiba ta maka ko? Wallahi. Ba wani abu yasa na ce ta kira mun kai ba. Dan na yaba da hankalinka kuma na ga kai mai nera ne. Dan bola. Shi yasa na ce ta kira mun kai. Habiba na ɗauka na baka. Kuma ka kira mun magabatanka su zo mu zauna da su akai mai magana akan auren ku. To masha Allah baba. Ina godiya sosai. Gaskiya na yi farin ciki wallahi. Insha Allah zan yi wa iyayena magana sai su zo sai a yi magana a wurin. Haka ne. To ba da ma yanzu baba. Allah sarki. So godiya nake Allah saka da alheri. Allah saka da alheri. Za ku koma kenan. Ba na manta ban tambaye ka ba. Daman wannan sana'a kake ban tambaye ka ba tun ce. To baba ni dan bola ne. Dan bola. Dan me? Dan bola. Jari bola? Kwarai da gaske. Habiba. Kin ji abin da yake faɗan bola ne shi. Ki kawo mun dan bola gida. Dan bola. Baba shine sana'an shi. Ni da na tsammani cewa wani shahararren ɗan kasuwa ne ko wani babban ma'aikacin gwamnati ne. Wallahi duk kallon da nake maka haka tunda fes kike zuwa gidana. Sai ni ɗauka wani babban ma'aikaci ne. Ki ce mun ke kuma gaskiya malam ka yaƙuri. Wallahi Habiba gaskiya ba zan iya baka ba. Ok to shikenan ba dama ba bari ka. Ka riga ka bani ba a dawo da hannun kyauta baya. Baba gani na yi kuɗin bola ne kuma baka da buƙatar su. Yaro. Wai kana nufin duk kuɗin da kake ba Habiba ta kawo min kana nufin duk kuɗin bola ne? Kwarai da gaske kuɗin bola ne nake ba tana kawo ma. Ikon Allah. In dai haka ne wallahi na baka Habiba. To ni ma na baka kuɗin baba. Aha. Na gode Allah saka da alheri. Sai dai abu a hankali ka subata ma hannu saboda bola ce. Za mu san yadda za mu yi dai. Za kwashe bola. Kawo mun bola. Salama kenan. To ya kike? Lafiya kalau. Ya gida ya sana'a. To sana'a ga ta ana ta yi sai dai abin da ya ci gaba. To Allah ya taimaka. Amin ya Allah. Wai ni in tambaye ki yanzu idan na ce ki shiga cikin baran can za ki shiga kuwa?
Aka ban dariya. Kana kwankwanto ne a cikin ranka? To yanzu sai mu je a gwada a gani. Gaskiya ne wannan. Wannan yana ɗaya daga cikin babban dalilin da ya sa nake ƙara son ki a cikin zuciyata, saboda kwata-kwata ba kya kyamatar sana'a. Ta yaya za a ce in kyamace ka? Bacin cewa ina son ka. Kuma dukkan abin da zuciya take so babu ta yadda za a yi ta kyamace abin da yake yi a kai. Balantana ma daidai kake yi. Gaskiya ne wannan. 'Yan mata a dangare, Salma budurwar ɗan bola. Ka ƙara faɗa da gaske, ni ta kaci. Allah, to ai. ɗan bola. Ɗan bola ya ne. Ɗan bola. Salma, wannan waye kuma? Dad, shi ne wanda nake ga maka ɗin. Shi ne wanda kike ga me? Me ka fara nan cikin gidan nan? Kayan sana'an sani. Kayan sana'an wa? Salma, ki sa abin da kike yi kuwa? Ki rasa wanda zaki kawo sai dan jari bola zaki kawo gida, ki ce shi zaki aura? Salma, shekara nawa kina kasan waje na kake mai lashe karatu? Kin dawo da gwanki kenan. Ba wanda zaki dauko min sai dan bola jari bola ki zaki kawo min gida, ki ce wanda zaki aura. Abba Salma, kin mun adalci? Ai ba kyautan bollai. Ki ciki da Allah. Dadi, yana da magana. Da ni kake da magana? Ka yi haƙuri, yana da magana. Ina sauraron ka. Dadi, ni ɗan bola ne ba ɓarawo ba, sannan kuma sana'a nake ba sata ba. Dadi, me laifina dan na ce ba zan yi zaman banza ba? Kada ka manta fa, so ya wuce wasa. Duk abin da na ce mata ta yi, za ta iya yi saboda tana so na. Ba ka gudun cewa idan ka ce za ka raba yanayi ta, zan iya hure mata kunne mu gudu mu bar gari. Tabbas yaro haka ne. Maganarka yana kan hanya, ka fi ɓarawo gaskiya. Salma, a ci gaba da soyayya. Godiya nake da. Na gode da. Ya ne. Ɗan bola. Ɗan bola. Za a kwashe bola?